Masu bibiyar mu a wannan kafa ta current analysis a dandalin YouTube barkanku da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. Kamar da kuka sani wannan tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya, kama daga bangaren nishadi, zamantakewa, tattalin arziki, kasuwanci, wasanni da makamantansu. A yau muna bangaren nishadi inda zamu yi duba akan abin da ka iya faruwa a episode na gaba a wannan film din mai dogon zango mai suna Gidan Sarauta. A tare da ni akwai mai sharhi akan harkokin yau da kullum wanda kuma yake bibiyar wannan film da irin yadda film din yake tafiya. Muna maka barka da wannan lokaci. Fatan muna lafiya. To a episode din da ya gabata an tsaya daidai inda matar Mu'azzam wato Bintu ake sallamar su daga asibiti a kwatsam, tana tare da iyayenta Alinuhu kenan da mahaifiyarta da kuma aminiyarta da babar aminiyarta. Suna tare a wannan waje, kwatsam sai ga dan aike daga gidan sarki wato gidan mahaifiyar Siyarima kenan, yazo yana cewa an aiko shi, ana masa an ce zo ya same ta, faɗa mata cewa su koma gidan su maimakon gidan mijinta kenan. Daga baya mahaifiyarsu Yarima Bello za ta je can gida domin ta same ta. Abubuwa dai da dama sun faru a wannan film, amma mu fara kallon abin da kake tunanin zai iya faruwa a episode na gaba. Misali idan Bintu ta tafi, za ta san halin da ake ciki, misali ko abin da yake suke boyewa tsakaninta da shi Yarima Bello, irin ya fallasa kenan, shi yasa har aka yi mata wannan ake cewar ta koma gidansu ta ci gaba da zama. Kusan idan aka tashi episode na gaba, abinda nake gani shine abubuwa ne kusan da dan dama. Misali ita Bintu an dawo koko an aiko da dan aike da yake bayyana cewa ta je gida, kuma sarauniya za ta zo ta same ta a gida, koko a daga gidan sarki za a zo a gana da su. Babban abin shine iyayenta da basu san menene ainihin abin da ya faru ba. A episode na gaba za su san abin da ya faru, amma a baibai kamar yadda gidan sarki suka sani kuma suka fahimci abin. Sannan idan aka ga yawa iyayen nata, watakila iyayen nata su yi tar da wannan abu da ita yarinya ta aikata Bintu, duk wanda sun san cewa ita take su suka ba ta tarbiya, sun san abin da za ta iya da abin da ba za ta iya ba. A wannan gabar nake ganin waccan aminiyar mahaifiyarta wadda babanta yake kokarin ya aura, ita da yarta su ne kadai za su iya yadda ko kusa amince da cewa Bintu bata aikata wannan abin da ake zarginta ta aikata ba, tare da kokari su ga sun yi advocating wani abu da za su iya nema ita Bintu adalci a tsakani. Wannan shine abin da nake tunani a episode na gaba zai faru, kuma a ƙarshe iyayen nata watakila ɗaya daga cikin su ko kuma duka su biyun za su yi fushi da ita yarinyar. Ko dai ita Bintu ta koma gidan waɗancan aminiyar ƙawar babar tata da zama ta haƙura da gidan nasu saboda uban yana gudun abin kunya, ko ko a Bintu za ta iya zama ci gaba da zama a cikin gidan nasu, amma za ta ci gaba kuma da fuskantar tsangwama daga ɗaya daga cikin iyayen nata ko ko a duka biyun iyayen nata ma. To mu koma kuma cikin gidan sarautar. Can mai martaba sarki ya tsitse Yarima, ya masa tambayoyi, kuma Yarima ya ce shi babu wani abu da ya shiga tsakanin shi da matar dan uwan shi Bintu kenan. Sai kuma shi a ɗaya gefen shi Mu'azzam, shi mijin Bintu kenan, ya riga ya bayyana wa sarki abin da ya faru, har yana ikirarin cewa dan uwan shi ya ci amanar shi. To ya kake kallon episode na gaba, misali sarki yana maganar sai an samu shaidu da waye da sauransu, amma dai shi Yarima ya je ƙara tunani akai, kana tunanin za a samu wani cigaba ta bangaren sarki ya yadda cewar abin da Yarima Bello ya faɗa ba haka bane, kawai zargi ne ake, ko kuma za su cigaba da tafiya a matsayin suna kallon shi a mai laifi kuma ya ci amanar dan uwan shi? Ai abu ɗaya za a yi da zai kawo ƙarshen wannan takaddama ko ko wannan matsala. Menene abu ɗayan? Wannan zargi da ake yi wa shi Prince Bello ba zai taba kawwa ba, matukar ba ya zo da wata shaida ta zahiri da za ta bayyana ba. A kokarin samun shaida ta zahirin, a ƙarshe dole shi wancan Mu'azzam zai haƙura ya saki wannan yarinya. Idan ya sake ta, shi kuma Prince Bello zai iya tabbatar da zargin da ake ba daidai ba ne ta wajen ya dawo ya aure ta. Wannan mata ta shi na jimu da suke tare a yanzu, dama biyayya ce yasa ya karɓe ta, ba wai san ta yake ba. To idan aka tashi shi ma kuma domin ya huta takeici da kuma tabbatar da abin in gaskiya ta bayyana, zai iya sakin najimu.
to muna godiya kwarai da gaske kuma idan ku ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta current analysis to za ku ci gaba da samun sharhi akan manyan labari da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya da ma yin hasashe akan irin waɗannan fina-finai masu dogon zango abin da ka iya faruwa a episode na gaba kada a manta a ci gaba da yi mana subscribe da kuma share abin da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa